Allah muna roƙonka duk rahamar da kake a wannan wata Allah ka sa a yi mana, duk jin kan da za a yi a wannan wata Allah ka sa da mu, waɗanda za a yanta a wuta a wannan wata Allah ka sa da mu, duk alherin da Allah yake saukarwa a wannan wata Allah ya sa da rabon mu, duk arzikin da Allah yake sauka a wannan wata Allah ya sa da mu a ciki, duk waɗanda ake yantawa daga wuta Allah sa da sunayen mu a ciki, kowane dare Allah yana yanta mutane a wuta Allah ka sa da mu a ciki. Allah muna roƙonka halin da muke ciki na kunci Allah ka sauƙaƙa mana, Allah ka sassauta mana, Allah ka shiga lamarinmu, Allah ka yaye mana fatara da yunwa da tsiya da talauci da tashin hankali da fitintunu na zahiri da na baɗini. Allah ka yi mana albarka, ka wa matanmu albarka, ka wa 'ya'yanmu albarka, ka wa kasuwancinmu da sana'anmu albarka, da ayyukan da muke Allah ka musu albarka. Allah shiryayyunmu ka ƙara musu shirya, kangararrunmu Allah ka shirya mana da su, masu 'ya'ya masu tarbiyya Allah ka riƙe musu tarbiyyarsu, masu kangararu Allah ka shirya musu da su, wanda ba su da 'ya'yan Allah ka ba su masu albarka, masu su Allah ka yi musu albarka, wanda suke kasuwanci